بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. أرأيت الذي يكذب بالدين Shin ka san shi? Idan baka san shi ba, kaga wanda yake ƙaryata hukuncin Allah, yake ƙaryata sakamako, yake ƙaryata ladan da Allah zai bayar, yake ƙaryata hisabin da Allah zai yi a lahira. فذلك الذي يدع اليتيم To, wannan shi ne yake tunkuɗe haƙƙin maraya, yake zaluntarsa, baya ciyar da maraya, yake wulaƙanta maraya, baya kyautatawa maraya. ولا يحض على طعام المسكين Kuma baya kwaɗaitarwa akan a ciyar da matalauci abinci, baya kwaɗaitar da kansa, baya kwaɗaitar da waninsa akan a ciyar da matalauci abinci. فويل للمصلين Azabar kwarin wutar jahannama ya tabbata ga wasu masallata munafukai waɗanda suke yin sallarsu a bayyane, ba sa yin sallah a sirrince, suna yin sallarsu ba a kan lokacinta ba. الذين هم عن صلاتهم ساهون Su ne waɗanda suke gafalallu, suke jinkirta sallar farilla, ba sa yinta a kan lokacinta a ko da yaushe, galibi suke wulaƙanta lokacinta, ba sa sallatarta har sai lokacinta ya fita. الذين هم يراءون Su ne munafukai waɗanda suke yin riya a cikin ayyukansu da sallarsu domin mutane su gani. ويمنعون الماعون Kuma su ne idan an tambaye su zakka suna hana zakka, suna hana haƙƙin mutane, suna hana yin ɗa'a ga Allah, suna hana taimako na yin aro, suna hana taimako, suna hana dukkan abin da za a amfana da shi.